أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan nan mai albarka wato mai nasara alfalaki wal asrar one TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a muna roƙon Allah da ya dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana dukkanin abin da ya fi karfin mu. Allah ka iya mana, ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman alkur'ani dan alfarma sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin tursasa mutum akan yayi abin da ake bukata. Idan kana so wani mutum ko wata kana so a aikata abin da kake so, zaka iya amfani da wannan sirrin ko ta wani fanni. Idan kana so ka tursasa mutum yayi abin da kake bukata, misali yanzu aka ce wai ko kana neman taimako a gurin yayanka kuma ka san yana da wannan kuɗin, idan kana so ka tursasa shi don ya taimaka maka na dole tun da yana da shi, zaka yi amfani da wannan sirrin. Amma kar ka zalunci wani ko ka zalunci wata da shi. Jama'a, duk wanda ya zalunci wani ko ka zalunci wata da wannan sirrin, kai da Allah, domin muna bada wannan asrarin namu don mu taimaka wa al'umma, domin waɗanda suke cikin matsala. Misali yanzu kana gidan haya, mai haya din ya matsa ma ko baka samu kuɗi ba kuma ya ce ka tashi, idan kana so ka tirsasa shi don ya daga maka kafa, zaka yi amfani da wannan sirrin har Allah ya rufa maka asiri. Ina fata an gane. Ko kana neman taimako a gurin wani yayanka kuma ka tabbatar yana da shi, zaka yi amfani da shi wannan sirrin don ya biya maka wannan bukatan ko a hannun mai gidanka. In dai ka tabbatar yana da shi, amma kar ka zalunce shi. In dai rance ne, zaka yi ranta kuɗin da wannan sirrin, amma idan ka samu sai ka mayar. Ina fata an gane. Wannan sirrin yana da matuƙar muhimmanci kuma yana da tasiri sosai. Allah Ubangiji ya ba mu sa'adin nasara. Amma kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, akwai wata sanarwa da za mu danyi. Ina waɗanda suke bibiyan mu a cikin wannan shafin namu wato mai nasara alfalak wal asrar one TV, to muna sanar da ku akwai wani tasha mai albarka wanda muka bude, wato Al-Ijaba 11 TV, shine kuke ganin sunansa din nan. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, wannan tasha, wannan sabon channel mai suna Al-Ijaba 11 TV, akwai wasu shirye-shirye masu kyau inda ake aiwatar a cikinsa. Domin a cikin tashan ma ana sake asrari, kuma akwai ilimin falaki kuma da ilimin isabul falakiya wato astrology kuma da numerology. Kuma ana faɗi lokacin ijaba a kowane aiki. Idan zaka yi aiki a daidai lokacin da ya kamata ka yanke ka yi aikin nan don ka bukatar ka ya biya, ka samu abin da kake so a kan wannan bukatar. Kowane irin aiki ne akwai, muna faɗa na jalabi, ibdali sihiri, dafa'i, daurin baki da sauransu. Insha Allah a yi kokari a je a yi subscribe a wannan channel mai albarka don kai maka amfana duk abubuwan da ake aiwatar a ciki. Allah Ubangiji ya ba mu sa'adin nasara. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan tashar nan mai albarka, dan Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kin tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Wannan rubutun da kuke kallo nan shine ake rubutawa akan allon karfe, kafa ɗaya tek ake rubuta akan allon karfe. Kuma sai a kara samu farin takarda
sai a kara rubuta kamar yadda muka rubuta shi. Abin da muka rubuta nan aya alqur'ani ne, wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim, shine abin da muka rubuta, wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim, abin da muka rubuta kenan. Wannan minjayin da aka buɗe nan haka kai ma za ka buɗe, haka kai ma za ka buɗe wannan minjayi din nan. Idan ka buɗe wannan suna wanda kike so ka tirsasa shi, sunan shi shi kadai ne zaka sa a cikin waɗannan minjaye guda hudun da aka buɗe nan. Amma idan ka buɗe kar ka rufe shi sai ka gama rubutun. Idan ka sa sunan sai ka rufe minjaye din nan, haka za ka rubuta shi da na kan allon karfe da na cikin takarda. Na cikin takardan sai ka naɗe shi farin zare, sai ka ɗaura shi a kan carbin da za ka yi aiki. Lokacin da za ka yi aiki sai ka ɗaura na allon karfen nan, sai ka ɗaura shi a kan garwashi. Idan ka ɗaura shi a kan garwashi sai ka fara aiki. Bayan miftahul amal ka yi salat ga annabi da la ilaha illallah. Bayan haka sai ka fara karanta wannan aya, wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim, wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Zaka karanta, zaka wuridinsa 12,000. Amma idan ka yi 1,000 kowace 1,000 sai ka kawo niyya da suna wanda kake so ka tsatsa shi kuma da abin da kake so ka tsatsa shi a kai, sai ka kawo niyya. Idan ka yi niyya sai ka kara ci gaba. Idan ka kara yin 1,000 sai ka kara kawo niyya har sai ka gama. Kana gamawa ana so ka samu abun da yake da zafi ko kosai ko waina, sai ka ɗan ji sadaka da shi. Gobe za ka kara haikata haka, jibi ma za ka kara haikata haka. Ana yin shi ne kwana 3 ko kwana 7. In dai mutumin nan in dai yana da dafa'i, ka yi ƙoƙari ka yi shi a kwana 7. In Allah ya so ya da sai ya ci shi. Wannan sirri mai karfin na gaske, Allah ubangiji ya ba mu sa da nasara. Ana muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓan mu a kan lambar wayar mu ko a tura mana saƙo a kan WhatsApp na bari mu dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة ما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.